ayoyi nawa ne a cikin alqur'ani mai girma 6666 wai so nawa Allah ya magana qur'ani mai tsarki a cikin qur'ani a cikin qur'ani Allah ya ambaci alqur'ani a cikin qur'ani sau 70 In one way or the other, a Nigeria, Allah ya kamu lokaci wanda za mu yi siyasa. Dukkan Nigeria ya fuskanci kalubale kala-kala. Yanzu zabe ne yake tahowa kanmu. Akwai jami'u waɗanda suka fito talakawa za su yi zabe. So da haka wannan zabi ya rage gare mu talakawa. Idan da kai kuka kana cewa ba wutar lantarki ba tsaro ba makaranta ana yajin aiki shaye-shaye fashi da makami gashi ne dai abubuwa kala-kala rashin tsaro sun shamaka kimu idan har kana tunanin wannan ya sha gaban mu to lokaci ya taho yanzu da za mu zauna mi karatun tanisu muga wane ne ya dace mu zaba a cikin waɗanda suka fito a Najeriya muna da siyasu kala daban-daban muna da APC muna da PDP muna da NNPP muna da AD da sauran jami'u waɗanda suka fito da shugabanni commander aka tsatsare su aka tantance su aka tantance su aka fito da su da cewa su ne za su mulki Najeriya in Allah ya ba su APC ta tsaida Ahmed Tinubu Ahmed Bola Tinubu shine wanda ya fito a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai girma talaki talakin adamawa very good indeed shi kuma ya fito a PDP a nazar ciko an gwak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 w
matsayi da girma mai girma kwankwaso Rabi'u Musa kwankwaso haka ne haka ne a jami'ar AD suka tsayi da mai girma Hamza al-Mustafa to ya rige wayan Najeriya a yanzu mu tsaya mu tunani a cikin wayannan mutanen wa ida ce mu zaba ba mu ce a zabi wancan ko ka kaga ka wancan ba ko ka zabi wannan ko ka zabi wannan a abu mu ce ba amma dai kalubalen da muka fuskanta a Najeriya yan Najeriya sai mu zauna sai mu nutsu sai mu ga wa za mu zabi amma fa ana kuskure abinda sai ana kuskure buhu Allah zabi dai ne gaskiya ne buhu Allah zabi gaskiya ne mu roki Allah ya zaba mana mafi alheri kar mu ce sai wani kar mu dauka cewa lalle wani ne zai iya in muka yadda muka ce ai sai wani to sai Allah ya ban mu wani kuma mu zo mu ji kunya Allah ka sa mu dace ka bauta iyanka ka bauta wa iyayenka ba ta sallah ba ba ta azumi ba ba ta zakka ba wannan Allah yake ba bautar iyaye kai musu abin da za su ji dadi shi ne bautar iyaye Allah ka sa mu dace wanda ke Assalamu alaikum. Ah, dai ne. Na'am. Na gaja. Bosho, ka wannan wara. Ya kokari. Ko kai APC. Ko kai PDP.
ko kai NNPP ko kai AD ka zabi wanda zai fitar da kasar ka daga kangin da take shi a yanzu ka san wani abu yake faruwa shi zaman rashin zaman lafiya fa zo bon Africa duk kasashen Africa ta shafe su akwai kasashen ma da yanzu sun fara dawowa da tsofaffin sojoji wa'anda suka yi retire an gane kwazon su sai suka ce su dawo aiki dan a samu tsaro akwai abokan wanda su ko Niger ta yi wannan Burkina ta yi wannan Nigeria ma an ce za a yi abin da bara ni wannan mutumin yana ba ni mamaki gashi dai a sura ma hukuci muke daukan sa amma a kalaman da zai fito daga bakin sa magana ce ta masu hankali ta masu ilimi zaka ji ta masu ilimi amma ni abin da nake zato anya mutumin nan ba jiban sa akai ba ko baka sani ba kana kuma yan uwanka duk abin da kake a rayuwa kar ka yadda kace baka san wani baka san wannan ko kuma ina san wancan ko kuma bana san wancan ina san wancan a'a duk Allah ne ya yi su wannan gaskiya ne ita kuma Najeriya ko kaki ko kaso ta mutum kuci in ya muri ba haushe bai rabi sai kuma sauran kabilu da za su kwatalla ko uban kawai a nauzan Najeriya wa'annan guda uku su ne Najeriya ba wani wanda ya isa ya karɓi haudu kuma ko yana dama amma abin mamaki kun yi saki an zo an ci ku da yaƙi ko kun ci ana cin ku da yaƙin kan masana'antunku a nan arewa suna ba su da adadi kullum amma yanzu masana'antun ba su ba girga ba an ci ku da yakin tattalin arziki ta masana'antu an ci ku da yakin tattalin arziki na zamantakewa magwalatani yana kashe bahaushe bahaushe yana kashe magwalatani inyamuri yana kashe berabi berabi yana kashe inyamuri duk kun kuni shi kun dungu hannun yi abin da wara lahiri mutumin nan fa yana da ilimi ilimi ba kaga na farko yana da ilimin addini kuma digiri ne fa da shi abu digiri ne da shi abu wannan da yake nan sai ga ilimin barka shi Bosho a cikin alqur'ani ne girma a cikin alqur'ani ne girma ayoyi nawa ne a cikin alqur'ani ne girma 6666 ka je ka duba kirga zaka samu 6666 duk duniya in dai qur'anin na gaskiya ne to zaka samu wannan aya alqur'ani guda 6666 koda mahaifinka ta mutu kai ta mutu addu'a koda mahaifinka ya mutu kai ta masa addu'a abokin babanka babanka ne wannan gaskiya ne kar siyasa ta zo a wannan karan ku ci kun manta duk mutum da yake ya manta kuka dauko mana bazan fara guri billahi lazi la ilaha illa hu sai mu shara da salamu alaikum salamu alaikum isi sa dai manda ta musu ne sun manya kenan dole manda mansa wato abin da yake faruwa gaskiya abin da wannan a'a ka duba tambayar da kansa ta yi Qur'ani kai barin gaya maka indi a cikin addini ne duk tambayar da zaka yi masa kai masa zai baka amsa dai wannan ne ayi ku ina tambaya ni mana to masha Allah wai sun nawa Allah ya magana ku ai mai sarki a cikin Qur'ani a cikin Qur'ani Allah ya ambaci ya ambaci alqur'ani a cikin Qur'ani sau 70 sau 70 idan ƙarya nake maka je ka bincika ka karanta kani za ka ni Bosho kar makocin ka yi kuka da kai rabbi duk makocin ka yi kuka da kai in ka shiga da Allah ya tsina
billahi lazirin duk makocin kai kuka da kai to ba kai ba aljanna kana do sai da ce komo kai ba gidan kuma ne ita aljanna kas ita alkiyama duk abun da ya gani alkiyama kai mata akai ba komai alkur'an alkiyama ba komai a cikin ta daga wuta sai aljanna duk abun da ya gani kai mata akai ko dai ku kike ba ku jiwa ku kai ko a kamu Million 8 to 8,000 to 8,000 kane commander idan baka zumunci idan ka shiga jannan Allah tsine wannan Allah jahili zai wannan abu gaskiya magaji ma wannan wara zan je ana jira na ne to ma abu da zan madalla sai da ka zo gidan mu insha Allah to sai ka shiga wannan wara ko zan yi ku zan yi ka zo zan yana za a dama ma inda kun tsabe ka kuma na fasa kun zan yi za a ina da gasara to dama fa sauki ne abu to madalla sai ka shigo sai na zo to wani iri kwana ban ci tunda ba zaka je ka yi ta a to shi ka kwana ki so me to ai ne wata miyar ba za a yi ta wani a za a yi zan Allah Allah ya vegetable soup vegetable soup vegetable soup ita kake so ita nake so ya ba na kare ne ba ga da dama Allah ya yi. In one way or the other. Bola Tinubu. Atiku. Onkwasu. Hamza al-Mustafa. Kuma ka sa gaba ne. Ku fata mu Allah ya zaba mana wannan fadihi. Shikenan.